أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شهاني دا عينهم معلمي دا شريف علوم النبي باكي إيمنا منا إني منا سلام إرن تأدين المسلمين وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا وبايان هكا يموا نيمغانا Dr. Sharif Basiru Taskara Asirai yau na zo mana da wasu ƙarin bayani akan kayayyaki da muka dan yi tallulukan su insha Allah so da dama mutane suna mana tambayoyi akan ta yaya za su samu to a takeice ko a ina kake inda kake kaya daga hannunmu daga kamfanin mu na TAM Basiru Nigeria Limited insha Allah ta'ala za mu aika ma kuma zai riske ka zaka karba hatta a kasashen Africa da kwanan nan muka lissafa kasashe guda 8 wanda zamu rubuta sunayen kasashen inda a wurin kake in ka sai kaya a wajen mu a kamfanin mu na taskara na TAM Basiru Nigeria Limited insha Allah aikin ka zai zuwa har wajen ka ka karba bi iznillahi ta'ala kuma kaman yanda ƴan uwa suka fi wato suke muradin kayayyaki na hannunmu ko magani in mun fitar ko zobuna ko wato turaruka na aikin almajirci saboda suna jin dadi kuma wato muna sayar musu da ingantaccen abu ba local ba ko fake ba ma kawo irin wannan kayayyaki insha Allah ta'ala to shine naga dace wannan fito na video akan wayannan zobuna da sarakuna saboda muhimmancin su insha Allah ta'ala kuma duk inda kake in ka saya to zamu aika ma biznillahi ta'ala ta hanyar wabil a cikin Najeriya ko a kasashe 8 da muka yi magana na Afirka insha Allah ta'ala to nayi duk da na saka lullukan wayannan zobuna da sarakuna da abun hannu saboda muhimmancin su da suruka da yake jikin su amma ban fito mun yi bayani na video ko da karami kaman yanzu da muke so mu yi ba shi yasa nake so ne na sake nuna wa mutane su ga ra'ayin ainin akwai shi ba wai babu su ba eh insha Allah akwai su kuma duk gunda kake ka sai kayan mu za mu aika ma bi iznillahi ta'ala kamar yanda ake ganin wayannan bar fara da wayannan sarakuna sarakuna ne wato muhimmai da suka shafi al'amura na yau da kullum wanda an riga da an hada su kawai abinda ya rage ma zaka saya kai ne rata ya su ne insha Allah ta'ala kuma mun yarda da ingancin su duba da irin hadi da aka musu da kuma taurari da buruje da aka tare aka hada su insha Allah ta'ala muka ce bari mu fito muku talla kun ga wannan ai mun daura muku su a kan page namu na Facebook da TikTok da wato WhatsApp group namu na tallulukan kayayyakin mu wannan insha Allah ta'ala wato hatimi ne na san malaman Alfaqu sun san shi ma ba sai nayi wani ƙarin bayani yawa ƴan uwa wannan hatimi da ake gani hatimi ne murabbahi wanda wallahi yana da ƙarfi wajen jalabi kawai rata ya shi zaka yi a wuya insha Allah hatimi ne murabbahi na taba bayar da hatimin ma da ake rubuta shi kafa 110 sai kuma a rubuta wato a rubuta alam na shara kafa 11 a wanke a sha da niyan abinda ake so in aure ne to Allah zai bada abinda za a macen da za a aura da kudin da za a yi auren mujarrabi ne to wannan hatimi ne da aka yi aiki su akan lokuta da suka dace 24 hours insha Allah ta'ala yadda ma yana aiki bangaren jalabi zallan jalabi insha Allah ta'ala wannan hatimi da ake gani kenan eh ya kamata in yi wa ƴan uwa bayanin kowanne ɗaya bayan ɗaya wannan shi kuma musallasul gazali ne da aka zuba shi akan lokuta da ake zuba shi da ya danganci dafa'i da jalabi insha Allah musallasul gazali na san ƴan uwa sun san shi eh an juya shi ne ta wato nambobin boko musallasi ne gazali gashi nan badadun zahajun wahi
to wannan ba sai na yanwa karin bayani ba sanin muhimmancin sa shi ma a wuya kawai za ka rataya kaga kabarwa mahalicci sauran insha Allah sannan kuga wannan shi ma ga dan uwansa suna nan da yawa wannan kadan ne muka wawware muka ce za mu yi wa dan uwa bayanin su ɗaya bayan ɗaya domin su san muhimmancin su kada su ga muna daurawa suna bari gaskiya shi kuma wannan sunaye ne sunayen Allah guda 73 wanda yake cikin littafin wato littafin Zabura malaman Yahudawa suna ayyuka da shi sosai yana cikin littafin Zabura da Taurat sunayen Allah da suka zo su 73 suna da ajaib sosai ana tasrifin su ta fanni da dama iya su idan karata ya su yawa yan uwa iya shi kawai in karata ya shi kun ga ganan star sakiyan shi wannan star din ma'anan shi wato yana wakiltan tauraro ranar Lahadi ne kuma wato tauraron Shamus kenan ko Shamus insha Allah to ba sai na yi ƙarin bayani akan shi kuma yan uwa sun sani akwai wanda da dama sun amfana da surukan sa don kwanakin bayana ba da su daban-daban su marata ya su ake wannan shi kuma wato shi ma tauraro ne na ranar Lahadi da shi haka yake ya Shamus kenan Shamus sannan ga basmala a kansa shi ma rata ya shi ake akan dafa'i da jalabi wallahi yana da tasirin gaske sosai wa'annan kayayyaki shi kuma wannan wa'annan da ake gani wannan wato suratul surori ne guda hudu a jiki da qul ya kafirun da qul huwa da falaqi da nasi na sherin mutum da ai wannan kariya ne daga sherin mutum da aljan da duk wani abun ki insha Allah ta'ala ga sunan za a kalle su da sunanan su ma daban-daban insha Allah mun dan kwana biyu da kawo su saboda yanda ake tambayoyin ake mana tambayoyi da dama a kan su me yasa ba ma kawo su ko ba ma tallata su to gaskiya ana muna kawo su kawai dai wanda suke mu'amala da mu suka saba sayan kayayyaki a wajen mu to sun san akwai su kuma suna saya shi kuma wannan za a gani tauraro ne na wato Udarit tauraro ne Udarit Scorpion kenan wannan ga masu aikin almajirci ko masu aikin kuddam aikin rawane ko isko kai idan karata ya shi to babu wani iska ko aljini ko wani ruhi mai cutarwa da zai shafe ka kuma ana rata ya shi akan maganin iska wallahi in karata wannan ba da iska ba ko yana jikin da karata in bai fita ba wallahi zai kore wannan sarakuna da ke ganin su ne masu hoton Scorpion akwai sunan Allah za ku gani a jikin su ta yaren wannan ya yahudin wannan na Yahudawa insha Allah ta'ala wallahi suna da tasirin gaske sosai sannan su kuma wannan sarakuna ne na hannu wanda wani an sa a rubuta suna dauke da bismillah suna dauke da ismillah lazim kenan bismillah insha Allah suna da muhimmanci sosai su kuma wayannan sarakuna da yawa mu anan ba ma sanin amfanin wayannan da ake gani amma irin mutanen Ghana mutanen Côte d'Ivoire Togo to sun san amfanin wayannan sarakuna sarakuna ne da ake hada su na maganin mayu da iska da kuma kaidin makiya ko irin kambun bakan mutane wayannan da ake gani insha Allah su ma akwai su wannan mun dan ciciro kadan ne daga ciki ke nuna wa yan uwa domin wato amfanin su din mai bukata yana iya tuntuban mu insha Allah ta'ala sannan akwai wayannan zoguna wanda su ma mun yi tallan su amma duk da bamu kawo bidiyoyin su ba ga sunan insha Allah suna dauke da tauraron ranar Lahadi star kenan kun san shi a jerin ranaku ku ji malaman auqatu suna fada
ranan Lahadi shine sarki. To shi yasa duk wani abu ake so na alkhairi ne ma ka fara aiki ranan Lahadi. Saboda duba da wato tabaruki da abubuwan da ranan tazo da shi dangane da ranan aka halicci duniya, kuma ranan ita ne wato aka fi ayyuka na alkhairi ko ciro magani ko hada magani domin samun waraka saboda kasancewar shi sarki. To saka taurarin wannan rana a jiki ko a hannu yana haskaka lamarin mutum da kuma mu'amalan shi na yau da kullun insha Allah ta'ala. Sannan akwai su kuma zallan taurarin ba tare da haɗi ba ko wani abu kaman wannan kiran insha Allah ya taurarin su za a gani kawai mutum zai saya ya saka hannunsa insha Allah ta'ala. Sannan akwai wayannan zobuna da suke dauke da Allahu Rasulu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ga sunan wannan ba sai na yi ƙarin bayani akan shi ba mu malamai jare sun san muhimmancin sa insha Allah ta'ala. Sannan akwai bangaren shi zobuna da yake dauke da ismul jalala Allahu kenan, saka shi yana da muhimmanci saboda ka dauki ka saka wani abu ne wanda duniya da lahira babu abin da yake ma wato ya kai shi ko ya kusa da shi a girma da daraja. Sunan Allah kenan ismul jalala sultanul asma'i. To saka zoben sa hannu ba karamin alkhairi bane musamman ga ahlul lahi insha Allah. Sannan akwai wannan zobuna da yake dauke da su ma manyan zobuna ne haɗaɗɗu wanda suke dauke da alhamdu godiya kenan mun gode Allah. To su ma suna da muhimmanci sosai insha Allah ta'ala. Akwai babban su akwai kananan su insha Allah. Sannan akwai zobuna masu dauke da dutsen Ferus wanda su mun sha kawo bayanin ayyukan su ba sai mun yi ta jan magana ba insha Allah ta'ala. Suna da muhimmanci sosai a ce mutum yana sake da zobe mai dauke da wannan dutse mai tarin tarihi da tarin albarka na dutsen Ferus, domin daga cikin bayin Allah da dama sun saka wannan dutsen kuma sun amfana daga gare shi na daga sirrin da Allah ya sa a cikinsa insha Allah ta'ala. Sannan bayan haka akwai suma wato wayannan zobuna da suke dauke da saman su a rubuta wato suma na kakkawo kallon su duka na san yan uwa sun gani wannan kawai ya nuna yan uwa samfuri ne daga duniya bukata wanda a saman shi suna dauke da ayatul kursiyu a gefen shi kuma suna dauke da ismul jalala suna wakiltan dafa'i da kariya na daga iska ko wato wani mugun abu insha Allah ta'ala. Sannan kuma an san girman ayatul kursiyu a ga duk wani musulmi insha Allah. Sannan akwai wannan zobe wanda shi ma yana da muhimmanci sosai, zobe ne mai kyau wanda yake dauke da wannan aya na dafa'i ya dan kwanta mini insha Allah ta'ala. To saka shi yana saka dafa'i mai karfi wajen tsarin ciki insha Allah ta'ala. Yana dauke da wa in yakadu allazina kafaru zuwa karshen aya. Sannan akwai kuma abun hannu wanda so da yawa wasu suna ce mai sa ba ma kawo irin su, shi yasa muka dan kawo musu kaɗan daga ciki insha Allah ta'ala. Wayannan kenan wanda wasu suna saka su don kwalliya, wasu don soyayya ga sunan dai insha Allah ta'ala. Akwai mai dauke da asma'ullahi husna, akwai wanda yake dauke da sunan fiyayyen halitta, akwai wayanda suke dauke da alhamdulillahi, akwai wanda suke dauke da ya Allahu insha Allah ta'ala. Suna da muhimmancin gaske. To anan za mu dakata da ainihin bidiyonmu. In kai bako ne a wannan channel namu ko a TikTok kake ganin wannan bidiyo, to da Allah ka mana kai following namu, sannan ka mana sharing, sannan a YouTube ne ka danna alamar subscribing, ka danna alamar karewan sanarwa saboda duk lokacin da muka daura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan kada a
manta da sauran kayayyaki da muke sayarwa irin sabulu na jalfu wanda ya shahara wajen karya sihiri tsafi kambun baka mai ta mun sha fada mu ansa saya da dama insha Allah ta'ala an samu natija sannan akwai turaruka daban-daban ingantattu na ayyukan almajirci sahihai da muke kawo su direct daga waje saboda sayan abu mai kyau mai da kuɗi gida shi yasa muke kokari muke kawo muku abubuwa masu amfani da amfanarwa ta yanda duk abin da ka saya insha Allah ta'ala ba za ka yi asaran kuɗin ka banza ba duba da yanda kowa mutane da dama ake buga turaruka marasa kyau da kayayyakin aikin almajirci marasa kyau shi yasa muka dauki aniyan wannan kawo kayayyakin daban-daban masu kyau masu inganci biznillahi ta'ala diga naku Dr. Sharif Basiru taskara sirai malam TV anan zan dakata subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.